manzon Allah ya bayyana a cikin hadisi yayin da bawa ya aikata wani sabo karami ko babba in dai karan farko ne mutum ya yi shi nukita fi kalbihi nuktatun sauda sai a yi wani digo baki akan zuciyarsa. Idan mutum ya yi nadama ya yi istighfari shikenan sai wannan bakin digo din ya kau, zuciyar ta ya haske, alama ta imani kenan, annurin imani ya shiga cikinta. Idan ko mutum da yayi wannan saban sai ya ji dadin sa, bai yi nadama ba, bai yi da na sani ba maganan to ba, sai ya sake yin wani, sai a sake yin wani bakin digo, yana sakewa ana sake bakin digo hatta ya tahawwala kalbuhu ila fahmatin sauda, har ya kasance zuciyarsa ta rikide ta zanto kamar bakin gawayi, baki kirin da ita. To a wannan lokacin duk wa'azin da za a yi wa mutum baya ji, duk fadakarwar da za a yi wa mutum baya ji. Da haka duk lokacin da ka ji an ambaci waɗansu daga cikin laifukanka, kamata ya kai kokari ka yi wa kanka adalci, ko da baka tuba gaba ɗaya ba ka rage waɗansu, domin gurgurdai da kake ragewa gurgurdai da kake kusa da wannan duhu din na zuciya, haske na mai gurbin wannan duhu. Amma gurgurdai da kake karawa gurgurdan yadda kake kara duhun har ya kai matuƙa ta yadda wata rana ba zai iya kaucewa ba. Allah ya tsare mu.